Kai ka tashi fa. Waya Fadila! Altine! Ina zagaye na ji ihu! Fadila babu! A radun Allah na ga giftawan mutane garin Mobita. So Sanadi. Erugayya Entertainment Movie present another outfit for you. So Sanadi. Na'am? By the time he saw her, he fell in love in her, and she loves him too. Ya zo sahiba, kani zo sahibi, ni so ba na so. Ra'ayin suna afka, sahibi ka zo guna, fatali a so ba na so, sahibi ka taimaka. Sona afka sai baki zo na wace ni aso bana so sai baki a gaza sallama dai na fari mun yanke ya mai sona kake balla mai dinki karki bari ni da kaina na mutu ni a sanki zuciya tana kuna kake san bargon sanki zuciya ta yi sanyi. In this intriguing drama is a love between Hausa's son and Fulani's daughter. Abda yaro ina ya je ne mai gida ni kadai tun sab wannan aiki ba dole an gaji ba wanga shi na yayi. Zo riga, ni na she ta zo. Mana lashiyar banza! Fadila! Hidima no! Ai bako ba a bashi abinci ba kawo mana. Dan na bashi wallahi a raji gwanda na zuba. Ba mai gida ba komai a. Fadila ashe har yanzu za ku tafi da shi ku je can birni? Birnin nan mu ma da muka shi ba a yadda da mu ba. So Sanadi. Tabi ta Allah ka tashi gora ku je ku dubi sanduna ku tafi kiwo. Amma sai da na faɗa miki mutanen birni sai na nune. Gashi Fadila yanzu ka gani da idan ka ai. Contradiction, disagreement, sadness, and sympathy. He agreed to take long time wrenching animal. Why? The answer is love. So Sanadi. Story and screenplay, Abadan Alaji. Producer, Anas Umar Sarauta. Assistant Director, Musan Alibet. Directed by Abadan Alaji. So Sanadi. Kai tsohon banza, ina kan mata. Dariya kake? Ina kan mata na ce. Ƙanwarka tana tare da ɗana sun tafi can za su tsallaka gari a ɗana. Yanzu haka ma Aure! an kusa ɗaura masa aure. So Sanadi coming soon.